دزوزنا كيوتا أدبنا سيوانكم يا غنا أبايا يا لا يا تقيدك كيما غنر كرأبا مألغانا كاثم باشد جرما يا لا يا إدم بابا يا زبا دجل مصا يا لا مبتا مهوم يا لا يا يا من يا يا من أتون كنا كمشنا كدونا كتب دارا أبوجا يا كدونا كنا كوما قمنا يا مغنى موتر دنيما يا لا Mota tuntun na ko to maka sadaka tali ka saiman ya la ya mona kaya ya me bana gaduna ka zama gwauna nai ma kamurna baba ina maganar da nai ma ya la ya giya ya mona kaya ya me bana gaduna ya la ko duniya riga ta lalace Mota bata kalo da jirgi ya la ya giya ya kaya ya ya la ko duniya riga ta lalace mota bata kalo da jirgi ya la ya giya ya kaya ya dokta rabu umusa kun kwasa gwamna na hada kwa amana maza kalike agame ubana ya la ya mana kaya ya me bana gaduna agadar gayan maganar mutata dandara jar gwaunan kaduna ya la ya mana kaya ya me bana gaduna aba mamake mujin asamahu haja agame gwaunan kaduna Fansa baban fesal sai agama gwaunan kaduna ya la ya giya ya mana kaya ya me bana kaduna nai addu'a Allah ya karba haja agama gwaunan kaduna ya la ya giya ya mana kaya ya me bana kaduna makaman riga tukun ya zami kuna kwa mishina naiwaka kaza madara uto naiwaka yanzu kune kwike da gwamna ka ikila muka ba mukulidi ya la ya ya mana kaya ya ba na kaduna a shaida agamena makalbi ya maganar motar da naima ya la ya ya Kushaida agame makalbi ya maganar motar da naima ya la ya giya ya mana kaya ya me bana gaduna agwa kaduna baban fesal ya maganar motar da naima ya la ya giya ya mana kaya ya me bana a in za ka ba dan makiya su mace da haushi ya la ya giya ya mana kaya ya me bana gaduna a in za ka bayar gara ka bayar dan makiya su mace da haushi ya la ya giya ya mana kaya ya me bana gaduna an wata kyauta da na so ta shigo mani dan baki sai ya hana azarta ya la kyauta da naso da ta iso sai dan baki kuma ya hana a baya ya la ya giya ya mana kaya ya me bana gaduna ya la li'il
lagi anya lana Allah raba mu da kai gajere ya Allah ya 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 me ga dan baki mai fuskar mu zuru ya Allah ya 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 me ba na gaduna addu'a gurin da kake wa mutane sai wani ya taka ka asau wai dan kai magana da kalbi ya Allah ya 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 addu'a gurin da kake wa mutane sai wani ya taka ka asau wai dan kai magana da kalbi ya Allah ya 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 mana kai ya Allah mana mama yau ka zame gwamnan Kaduna ya Allah ya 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 mana baya gwamnan Kaduna na shirya zan Kaduna da waka dan in ga gwamna in ma shi murna ni ma na ga gida na ya cika ana yi man gwamnan Kaduna ya Allah ya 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 mana baya na murna ne mu ma amana a ga mai yayi gwaunan Kaduna ya Allah ya ya mana Kaduna na ga tawadi ma nai sa'a mun hadu na yi karo da kurdi ya Allah ya ya mana Kaduna kai na ga tawadi ma nai sa'a ina kira gwauna Kaduna in ya gane na yi karo da kurdi ya Allah ya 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 mana baya gwauna ya raba kin wuta akwai shi da zafi in ka taba tilar Kaduna ya Allah ya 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 mana baya gwauna gaba da maroji ba ta da dadi in ma ga bayar za ka yi dina kudin ka ne ka rike suka koyar a sai wasu kuma su taho su bayar ya Allah ya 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 mana baya ya gwamna Kaduna ga wasu sun ba mu kudin su munci kai wani sai ka tsaya da haushi ya Allah ya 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 mana baya ya gwamna Kaduna wana tintini can kai kuma sai ka ki dauka girma in ka zubar zan kwashe abina Allah ya kiya ya mana kaya ya gwamna Kaduna rabana Allah ya kiya ya mana kai maja amen gwamna Kaduna ya Allah ya kiya ya mana kaya ya gwamna Kaduna alhamdulillah malo kan shehu dan waka ta za ta gumama tunda na fara karo da manya ya Allah ya kiya ya mana ya Allah idan ka ji duniya ta bullo haja ahmed shine gabana ya Allah ya kiya ya mana ya Allah amujin asama urike ma amana haja ahmed gwamna Kaduna ya Allah ya kiya ya mana ya gwamna amujin asama urike ni da karfi haja ahmed gwamna Kaduna ya Allah ya kiya ya mana ya gwamna dan Allah ga dar ga yan haji mama baba ina maganar da naima ya Allah ya baba ina maganar da naima ya Allah ya kiya ya mana kaya ya gwamna Kaduna ayaya na bana naima maki bira yayi karo da mazuru ya Allah ya kiya ya mana kaya ya gwamna Kaduna ayaya na bana na kwa mamaki bira yati karo da mazuru
kuru ya la ya ki ya e mala ya ja mala ngado arabana alla ado arada sanyi rabam da mai fuskar mu kuru ya la ya ki ya e mala ya ja mala ngado aina azama take him out of Bamna. Take him out of Bamna. In the Yarmaga, Jim Ham, take him out of